ka da kyau malam ka sani, ke ma yankin da kyau kin sani. Gabatarwa da farko sunana Abdul yake, ku gafarce ni tattawan ƙasa na zan yi magana a kanku. Rayuwanku yana da muhimmanci a gunmu, dan da ku muke koyi a kullum. Amma yanzu kun canza layi, idan mun yi laifi maimakon ku kira mu kuma na wa'azi sai ku fara zagi. To zagi yana da aibu, lalle kun saba layi. Nasiha tana da daɗi, ita za ta samu gyara, karshe mu bar nadama mu duba Allah. In ka da kyau malam ka sani, ke ma yankin da kyau kin sani.